an tashi lafiya. Lafiya lau. Insha Allah. Adalla. Direba, ya aka yi ne Ado? Mama akwai matsala wallahi. Ina cikin masifa. Mota ta ma ji a tuwo wani akai bani da kuɗin mai yanzu haka da zan fita. Sai na ce ba za in zo tun daga yan uwana na in samu mama ko yayata na san ba zan rasa wanda zai dan bani 1,000 da na samu in tashi mota na in fita ba. Haba Ado. To ina kuɗin fasinjojin da kake ɗauka? Wallahi mama motar nan shan mai take kwaiba take kamar sigari. Wallahi ne. Yaha? Baba. Kina faji? Na ji. Ai yaya ba wani abu bane ba. Ai ki kwantar da hankalinki yayin nan gaba jirgi zan so in dinga gaya da shi a cikin garin nan. Kai. Some hauka dai ai zub da ya. To shikenan. Kin san dai ba yadda za a yi da auta. Ba shi zaki ke. A to ga wasu yan canji nan da nake da su. Yanzu kaga Ado. Babanmu. Na'am. Kar ki bashi kuɗin nan gaba ɗaya. Kar mu zo za mu ɗaure girki Ado bai da gidan nan ba mu rasa ya zamu. A'a, saurin me kike yi? Yanzu dai ga 100 akwai nan dai bari in cire 200 sai in baka 700. 1000 ba za ta samu ba. To mama ba na 700 din. Wannan kuma ai ya isa mu sai gawayin ko? Sai in cika 300 in samu. Kasuwa sai da jariya ha. To da yake kwantar da hankalinki. Har jirgi zai zo kake wanda mu. Kasuwa sai da jari. In ba a sa jari ba ya za a ce ana. To sai mun da insha Allah. Allah ya tsare. Wanda abinki wai baki ji me yake cewa ba? Ki ji ƙarya fa. Wai mota jirgin sama zai siya. Fata na gari. Lamiri amma ba kan Ado ba babanmu. Dan uwan naki? Gashi to. Motan fa da yake hawa fa gashi nan kuɗin mai make kike bashi. Dan kuɗin da zamu yi ce fa ne kike ɗauka ki bashi. Za ta kawo kuɗi kwantar da hankalinki. Nan dai ya isa gashi mu sai gawayi sai a ɗora abin da za a ɗora. Da wa muke takama a gidan ba da Adam muke takama ba? Shi ne namiji a gida. A'a, Allah ya tsare dan auta na. Allah ya bada sa'a. Mai maganin aljanu Malan Sabi'u shi ya fice. Duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka. Farko sunana Malan Sabi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Albashirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai statan biyu sai ka kira lamba ta kamar haka katar wanda zinaf 0 sankantikat. Kamar yadda mutane suka sani su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi, wata kuma ko da ya bar ta armin zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta haisa su rabu, wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samu ciki amma sai ga cikin ya bare. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga dan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani kuma dan makaranta ne ya yi karatu ya kare sai ga aiki ya ki samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe sannan in raba ka da shi ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannunka ka rike daidai wurin, matakar ka rike za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa biro na mun wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka katar banduz ban sasan tit sasan disat. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi kwalliya titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin jima'a da katon gawo za ka ga inda hanya ta raba hudu, za ka tambaya da Malan Sabi'u ɗan gado za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Filala kamun ka kai gidan Bilan mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza. Ga malamin malamai ba wai da ziga ba aikin shi ne, fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Yerwa Data Soap
data daidai da zamani. Daga bayyanar Yerwa Data Shop, matsalar data ta kau. Yerwa Data Shop. Da mun zo, zance ya ƙare. Amfani da manhajar Yerwa Data Shop yana cika muradin mabukaci. Bayan data da katin waya, muna da PIN na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa. Yerwa Data Shop. Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yerwa Data Shop domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani. Yerwa Data Shop, data daidai da zamani. Yerwa Data Shop, data daidai da zamani. Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado. Kawai kawai. Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado. Motar ado. Motar ado, motar ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare. Motar ado, katan motar ado. Ya tsuguna motar ado, da bakar biya motar ado. Sabagen bala'i. Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala. Kulikin ga hannun ƙarasi, gaskiya mata ado ba dai sauri ba. Ado nawa ne kuɗinka? Tunda dai yau kuka fara shiga motar ado, wajen ne ga 300. 300 kuma ado, gaskiya 300 ta yawa, ina ma laifin naira 50. Ke? Mero? Adon nawa kike yi wa dariya? Dije! Haba Dije, menene haka? To don me yasa za ta na maka dariya? Kina ji na? Masoya dawo ki ajiye kwalban nan, dawo ki ajiye ta. Don me yasa za ka ce ma haka na ga murmushi take maka tun ɗazu nake kallanta. Kina ji? Murmushi ba sunna ne. Ni dai ba wannan nake so da ke ba, ki dawo ki ajiye wannan kwalban dan Allah. Kan mazan da suke cikin ƙauyen nan ba ta je ta musu ba a cikin garin nan sai dai kai za ta yi wa murmushi. Yanzu dai ki ajiye kwalba a ƙasa masoyiya ki dawo. Kunga, ku bani kuɗin ku yi tafiya ku kawai. Amma dai ke Dije kin ji kunya, ai da sai ki buga mata kwalban. Ai kuda ta ga ƙaryar rashin hankali tun da ita ba ta da hankali. Banza kawai ki sani wallahi da sai na haɗa ku gaba ɗaya na kwala muku. Ke hawa, sun lankara. Na ce ke hawa sun lankara. An ba ka fasa ba kai ma. Ashe ado, akwai yar da yake so kun gani ita Dije a ƙauyen su. Ashe kullum matan ƙauyen nan kake ɗauka? Shi yasa jiya ma kace min zaka zo baka zo ba suna maka dariya? Wallahi Dije ba haka bane ba. Wannan fa kin san wayannan yaran su ba tarbiya ga gaisu ba. Mahaifinsu ba a cikin garin nan ma ke rayuwa ba, saboda takaddirin dan duniya ne shi. Ba garin da bai je ba, duk abin da aka ce za su yi ai ba wani abu bane ba dan wayannan sun yi. Bai kamata a ce wayannan ma ɓacin ransu ya zo ya dame ki ba masoyiyata. Haba dan Allah. Ni kawai kai min shiru kawai. Ke ni fa wallahi da ɓacin ranki ba na san shi. Na rantse da Allah zan sai da motar nan na kuma matsiyaci na. Ni ki faɗa min duk abin da kike so wallahi zan iya miki shi. Ni inda ba na san dinga ganin kina yin wannan kukan Dije na. Haba masoyiya. Kai mini alƙawari. Na yi miki alƙawari masoyiya, amma dai da fari share hawayenki. Share kukan dan Allah. Yauwa ko kefa. Ai hakkin fi kyau a haka. Dan yin murmushi muga. Yan kuma tinki kamar ta fa yan Dije na masoyiya. Yanzu sai ki faɗa min abin da kike so. Yau ni abin da nake so kawai ni so nake ka daina ɗaukan mata a ƙauyen nan. Masoyiyata,
kan kaya ɗaukar mata fa kika ce. Ko ba za ka daina ɗauka ba ne. Kai. Da akwai matsala. Kike nan kawai mata kike so in daina ɗauka? Akwai matsala. Hai. Ba suke kawo kuɗin nan ba. Kina ji? Na yadda. Ka shiga kawai mu je in aje ki a gida na daina ɗaukar sa. Ni na miki alƙawarin ba mu can dan ƙara ɗauka a motar nan ta. Na gode masoyi. Kowace ta je ta nemi saurayinta. Shiga mu tafi. Zai iya saukewa sarki ran wani kan Dije, daga ran nan ya doke dan wani ayaba ta keke kyauta na jira gani ita Dije ta hau mota ko ba kudi kai amma uwa ta sai ta biya kudi ko ji wannan uba na sai ya biya kudi kai masu gani idan na ɗin su Hausa biya kudi ko baban Dije zai hau sai ya biya kudi ado bai ragawa ko Wai me na ga sai wani waiwaye kike? Ai dole in yi waiwaye. Kina ganin fa abin da waccan siririyar yarinya ta so ta yi min. Me akai Ado? Me akai Ado har da za ta yi min wannan abu? To sai me ma in an ce ana son shi? Ai ban san rashin hankalin nata ya kai haka ba. To gaskiya zuwa ma zan yi in je in ce ina son shi. Shi Ada? To sai mi dan na ce ina son shi. Da mi tafi ni dubi ki gani. Dan na ce ina son shi ai ba zai juya min baya ba. Kullu. Ba ki a cikin hankalinki ne? Ke Adan zaki ce yanzu kina so? Kalli fa haukan da ta so ta yi min. Wai diddan nayi wa Ado murmushi. To ke yanzu idan kika ce kina son shi me kike tunanin zai faru? Ni ba ra'ayinta nake nema ba, kawai ra'ayinsa nake buƙatar sani. Kuma ba ki da labarin gidan su Adam ba, gidan su Dije ba a san Ado? Wato ya ha al'amarinmu da ke yanzu ya kankama, kuma ni da kaina na gane irin san da yanzu kike yi min. To amma wani lokaci ya ha in na biye ta taki fa yanzu sai na kwan a gurin nan. To so nake in zo in je sai ki turo Ado izo dauke ni a mota sai fitar da ni bakin hanya. Yanzu wai tafiya za kai fi sabilillahi. To yanzu ya ha mu da muka saba noma idan yanzu kin ga ina son je zan wa yalo ban ruwa, zan je gonar mu wannan ta gabas in duba in gani, zan kuma je na zuba taki kuma mu mai da ƙasa wa dawa. Kin ga ai son samu in zo in bi hanya. Yaushe to da ka dawo? Ai ni ina gamawa ma in ta kama in dai akan ki ne ko an jima sai na dawo, amma mu bar wajibi. Na san kallon da wannan. Kai ikon Allah. Ni fa ina gaya miki fa tun da aka ce min soyayya ta fi rai daɗi ban sani ba sai yanzu da na haɗu da ke ya. Soyayya ta fi rai daɗi. Ba da rai ake soyayya ba a shiru. Kuma rai baya in soyayya baya zuciya ba ta gamsuwa da soyayya ran zai yi daɗi ne. Ai dole ha in gwangwaje ki da buhun nan hatsi. Dole in jibga miki buhun hatsi wallahi. Ke dai turo min Adan ya kai ni bakin hanya. To na gode. Kai da mutanen gidan. Za su ji. Ina dawo na taho miki da zabo. I love you wujiga. Tafiya. A zo a shiga motar Ado. Allah kawo joda. Tafiya. Motar Ado. Mun yi sabon gyara. Ba ta ƙara lalacewa ba. Kai kwana biyu ba kasuwa Alhaji. La kwana biyu ba kasuwa. Hai. Ado. Ado ina ta magana kuma ka min shiru. A zo a hau motar Ado. Injin kwanan Mamuda zaka kai ni. Ko injin kwanan DJ ne ba zan kai ki ba wallahi. To ina za ka je? Ni ba inda kike ni ba can ne ba. Kawai dai Ado dan ka kai kadai ke da mota a garin shi yasa kake mana wulakanci. To ke ma ki je ki si mota ko kuma ki je ki sa saurayin ki sai mota wata figigiya da ke. Motar Ado. Kai. Motar nan in banda zafi da rana da ake sha yanzu ba wani abu da ake ɗiba. Yanzu yau tun safe har yanzu mutum ɗaya ban samu ba fasinja. Dan Allah mu shiga kai ni bakin babbar gona. Ko karamar gona ce ba zan je ba. Saboda me? Saboda mota ta ce.
Haba Ado, na Allah ka kai ni mana biyan fa zan yi. Assalamu alaikum. In na wulakanta ta kuma yanzu sai ku zo kuna cewa dan ni kadai ne mai mota haka wata figiriya ta faɗa ko? Bayo ba ka wulakanta. Ya. Assalamu alaikum. Kai. Da Allah zai kai mu kofar kudu mana. Alhamdulillah. Sa kayan ku a cikin motar mu tafi. Dama yau ku ne fasinja na farko. Rana sai duka na take tun asuba na fito ban dauki kowa ba ku samu kayan da Allah. To amma Malam Ado nawa ne? A naira 200 ne. To Ado sanin da ne motar ka tsakani da Allah wani bi gwanda tafiya ƙasa da ita. To tafi a ƙasa. Isara. Ai haka ba. To wannan motar ya ce rehin asirin mu a garin nan. Ai da yake ka san ni ba. Ita babu. Labarin shi nake ji ka san masu halin sa. Wannan daga gidan makwata ya taso. Okay daga gidan ku ya taso kenan. Hausa mu je. Hau mu je. To Ado ke kamar ya ke shiga dan kin ga na dauke su an cin su ne sai na dauke ki sama ake hawa ko ciki ake shiga bude mana za a yi Allah Hausa ma dan asara a ga wannan ka zo kana wannan da wata fuska ka kan duwawu. Okay to Ado in hau mu je ko? Ina yake hau kuje? Ai na ga sai ka wuce inda zaka kai ni fa sannan zaka ajiye wa'annan. Daukaki ne ba zan ki tafi ki bani waje ni. Ado. Haba Ado. Ina ma dan wulakanci ne ai. Shiga da marmari kai wannan mota Allah na tuba. Yanzu Ado ba za ka je da ni ba nan za ka bar ni? Kuma kai dan wulakanci ka saba. Wala mazara sai ban dawo. Tunda ba ku da kuɗi. Ata isa da. Ai dai kin ji abin da muke magana ko? Ke, wai da Allah ta miki. Ke wai me yake damun kan nan naki ne? Tun lokacin da muke magana sai kin yi abin da kike ganin shi ne daidai a gurin ki. Haka yi kun Allah. Kin yarba da yaran nan? Ku yarba ta irin wannan. Ni fa babu don Allah kai hakuri wallahi ina son shi kuma fa. Muna jin ki nace kuma me? Kuma nan ga har aure na zai. Au me? Aure? To ke ce zaki aure da kanki? Jaruma? Ikon Allah. Ye? Jaruman gaske. Kin ga miki kiyaye ni ba? Sai na ballake wata rana wani kal a gidan nan. Ta miki kiyaye ni ba. Wai shin ma wai barawo za ta aura? Gane mu hanya. Dan nan fa akuya ta fa isa to fa. Akuya fa ta wata wuri na ta nan. Ba na ganin nake cewa ga akuya. To yaron ka nan kan layin su ma ka zama kwata diya ka ne. La ilaha illallah. Yaro shaike ne wani kasan shiru haka yake. Idan dabba mai rai in Allah zai. Kai ka manta kwanan da fa ya dauki ubansa a bainan nasu ya dauki uban ya buga ubansa da kansa. Lai wani Allah shi. Kaga yana aure ta ba shi lasisi. Abu yana barawo. Inda wallahi shi zan aura ni wallahi kun au Allah. Kin ji ba dadi ko? An faɗi gaskiya ba dadi. Kake yana mutum. So take ta ba shi lasisi in ka fita kai ma ita de. Nike da iya tafiyar kaguwa bakal haka. Sai da kare to wannan kafatai dan buhu. Sai da kare to wannan kafatai. Tunda ba shi da kunya. Nace ba shi da kunya. Kaga in yaso idan ya aure ta kana fita yana ganin ka zai sa kafa itaɗi ka. Idan uban wannan ko yana bata zamalo tana shani. Wa isa ne? Motar Ado. Motar Ado. Ciyaman har yanzu an turo kai amma sun ce har yanzu su ga kuɗi ba. Tun da nake kokarin tura kuɗin amma kwata-kwata network ina ne ina jin matsala ce ta data. Bari in bude maka hotspot ɗina. To shikenan bari in bude wifi din. Kinga har na tura kuɗin ya tafi. Ai Arewa topup su ne best. Arewa topup? Kwarai ma kuwa. A ni ma daga yanzu Arewa topup. Jama'a assalamu alaikum muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa topup. Wanda ya fita daban da sauran application din data. Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai. Muna da tsarin dabto wanda zai rika tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka. Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare. Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku. Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata. Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na hudu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,500. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin
top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya. In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users. Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa topup ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa topup. Kai kana ina ko ina kake a duk inda kake Arewa topup tana aiki. Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku. Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa topup. Sauƙi Kano data, afuwa Kano data. Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka Kano data. Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano data. Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita. A cikin app ɗinmu na Kano data, za ku iya siyan airtime. Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA a cikin Kano data. Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO. Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take. Sauke app ɗin Kano data daga Play Store ko App Store. Sauƙin service kuma ga rahusa. Muna da ɓangare na Alpha wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi. Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka, Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu. Za ku iya siyan data a duk inda kuke a cikin Kano data domin ku aika wa wanda kuke da bukata a duk inda yake. Domin kodumu da shakatawa da nishaɗin. Kano data, a Kano data ka sai data, airtime Kano data, a siyan kati Kano data, a mita ta wuta Kano data. Na ji daɗin zuwanki sosai. Allah ko? Mijinki zai fita ba rakiya? Ku dawo lafiya. Me damuwai? Na yi ya nemi magani ya ki neman magani. Magani me kuma Fulani? Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani, inganci Islamic medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin ba da magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi. Kana nufin har ka je? Ya ma ba ni na sha a shagon. Duka ka sha? Muna gabatar muku da sabuwar cibiyarmu mai suna Inganci Herbal Medicine. Cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin aure. Yanzu malam menene mafitar? Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine. Kowace iriyar matsala istimna'i ya haifar, in Allah yadda za mu ba da maganinta kuma a samu sauƙi a cikin sati 2 da yardar Allah. Masu matsalar hawan jini, ciwon siga, kai da ma kowace iriyar larura, to ku tuntuɓi wannan cibiyar tamu. Ina masu fama da liver hunter, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu? Allakanu malikan lakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV. Da yardar rabin izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganin ta. Maganin ba muke ba Allah ke yi amma muna da sanadi mai karfi. Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa. Lallai inganci ce. To ke kina da wani amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne kina sha zaki ji kin samu. Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine. Muna da ofis da ke garin Kano. A jihar Sokoto za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maradi, a Libya za ku same mu a Tripoli, a Ghana muna da ofishi, a Cote d'Ivoire, Cameroon. Motar ado, motar ado. Yawa ado. An tashi lafiya. Lafiya lau. Sha Allah. Madalla. Direba, ya aka yi ne ado? Mama akwai matsala wallahi. Ina cikin masifa.
mota ta ma ji a tuwo wani aka yi bani da kuɗin mai yanzu haka da zan fita. Shi na ce ba za in zo tun daga yan uwana na in samu mama ko yayata, na san ba zan rasa wanda zai dan bani 1000 da na samu in tashi mota na in fita ba. Haba Ado. To ina kuɗin fasinjojin da kake ɗauka? Wallahi mama motar nan shan mai take, kwaiba take kamar sigari. Wallahi ne. Yaha? Baba, kina faji? Na ji. Ai yaya ba wani abu bane ba. Ai ki kwantar da hankalinki, yayin nan gaba jirgi zan so in dinga gaya da shi a cikin garin nan. Kai. Some hauka dai ai zub da yawa. To shikenan. Kin san dai ba yadda za a yi da auta. Ba shi zaki ke. A to ga wasu yan canji nan da nake da su. Yanzu kaga Ado. Babanmu. Na'am. Kar ki bashi kuɗin nan gaba ɗaya. Kar mu zo za mu ɗaure girki Ado bai da gidan nan ba mu rasa ya zamu. A'a, saurin me kike yi? Yanzu dai ga 100, akwai nan dai bari in cire 200 sai in baka 700. 1000 ba za ta samu ba. To mama ba ni 700 din. Wannan kuma ai ya isa mu sai gawayin ko? Sai in cika 300 in samu. Kasuwa sai da jariya ha. To ya ki kwantar da hankalinki. Har jirgi zai zo kake wanda mu. Kasuwa sai da jari. In ba a sa jari ba ya za a ce ana. To sai mun da insha Allah. Allah ya tsare. Wanda abinki wai baki ji me yake cewa ba? Ki ji ƙarya fa. Wai mota jirgin sama zai siya. Fata na gari. Lamiri amma ba kan Ado ba babanmu. Dan uwan naki? Gashi to. Motar fa da yake hawa fa gashi nan kuɗin mai make kike bashi, dan kuɗin da zamu yi ce fa ne kike dauka ki bashi. Za ta kawo kuɗi, kwantar da hankalinki. Nan dai ya isa gashi mu sai gawayi sai a dora abin da za a dora. Da wa muke takama a gidan ba da Adam muke takama ba? Shine namiji a gida. A'a, Allah ya tsare dan auta na. Allah ya bada sa'a. Gaskiya Mero, ina so na faɗa wa Ado ina son sa, amma sai dai naga kamar ba za mu shirya da wannan yarinyar ba Dije. Ni ma fa abin da yasa Dije take bani haushi kenan. Amma wallahi ba dan wani abu ba. Ba kya ganin duk rashin jin da yake yi ita ce ke ƙara koɗa shi yake yi? Kuma ki duba ki gani fa duk abin da ta sa shi yake yi, ko iyayen shi suka gindaya mashi baya yi. Ko mutum ta ce ya kawo mata sai ya kawo. Amma fa kin san me kulu? Ina mugun jin daɗin motar Ado wallahi. Ke dai ƙawata ki bari, ni kaina ina son shiga motar nan. Allah ko? Ke dai wallahi ki bari. Ta san wata bata san wata ba, ni kadai na san abin da nake shirya musu. Ado. Ado. Ya aka yi ne? Dama inna ce ta aike ni bakin ka. Kamar yaya? To ta aike ki bakin kasuwa sai in miki me? Shine fa na zo ka kai ni a motar ka. Shine fa na zo ka kai ni a motar ka. To ba za ka kai ki ba din. Kai Ado. Kuɗi fa zan baka ka kai ni biyan ka zan. Ni za ki yi wa barazana da kuɗi saboda ake bani kuɗi ki ce lallai sai na kai ki. Kin zo kina ta tuwon baki. Motar Ado. To wajen nan ba za ka kai ki ba. To in baka kai ni ba wa zai kai ni? In ban kai ki wa zan kai ki. Ki je ki nemi wani kai ki. Na ce fa da aike ni. Inna ke za ki ba wajen nan ko kuma yana barar da ke daga wajen nan. Haba Ado dan Allah ka taimaka ka kai ni. Ki ba wajen nan na ga miki. Kuma barar da ke yanzu wallahi. A'a. A'a. Wajen da bai na miki kalmar nan na lalacewa ta yi ina bacci ta wata tashe ni yakin zaki zo kiwo barazana da kuɗi ko me garin nan ni ma alfahari yake da ni duk da na addabe shi a cikin wannan ƙauyen wallahi duk garin nan waya mai mota in ba ni ba kai amma shi annan na zai ji akwai matsala wallahi yana shi kenan ina ji ina gani ban dinga ɗaukan mata a mota ta ba mazan nan ma wani in burinsa ma in ya sauka ka bashi wani abu matan nan su suke dan bada wani abu a kawai da ya fi sabilillah ki hana ni daukan mata a cikin mota ta kai Ado kai
akwai ƙura a lamarin nan. An ci gaba da bacci na ba sani ba ko zan kamo ga duje a bacci. kai da ma ka gyara halin ka zama dan kwarai ado motar ado motar ado motar ado Iwan. Ado? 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 Ko baya nan ne? Uzuri ne kai cikin gonan nan menene? Ado da Allah ta yi muka kuma mun gaji da tafiya dan Allah ka taimaka ka karasa da mu gida. A nan faɗa ni ba ɗan iska ba ne na zai ɗaukan mata a motata. Kai Ado dama mun ce maka dan iska ne? To ni yanzu ko kuna so in zo in ɗauke ku saboda kun ga na fashin a nan wajen shi zama hakku za ku zo ku magana akan motata. Wallahi Ado mun gaji ne dan Allah ka yi haƙuri ka ida isa da mu na kamar kai ma cikin garin kai fa. Cikin garin ne amma kuma da mota ta kuma a kafa ku tafi ku taka a kafa. In fito in gaya muku gaskiya ma na zai ɗaukan mata a motata duk wata ta hana ni. Yanzu dan budurwa ka ta hana ka shine ba za ka ɗauke mu Ado ka shiga da mu cikin kai ba ka da tausayi ne. Budurwar ta wace dan? Za ku tafi ko kuma sai na muku hauka. Allah Ado taimaka da dan Allah ku jirantu. Ba Ado. Me zai yi? Ado! Kai? Ado ya aka yi ya. Na zo na ganka da kwano aka yi. To ai saboda tabbatar ma ne ka tabbatar da ba abin da muka yi a cikin gidan magani. Wannan da kwanon ka. Me? Da matsala. Gani ba. Da matsala. Babu wani abu da nake yi ma nake ji wallahi. Dama zo ne ya same ka je gidan ku. To kashe kai maka kashe cikin yamma ka to mun da kashe da cewa ba abin da kuka da fara. Ka gani? Wallahi ba abin da muke a nan. Ya ga mu su dan wani abin da za a ci. Bangare na shigo ne wallahi. Kwana biyu ba kasuwa wallahi. A wai da. Wai kai ma? Wallahi ba kasuwa. Bisa ga na shigo. To ya aka haka ta faru? Ya aka haka ta faru Ado? Ya aka haka? Amma kai ma ka san fa a cikin garin nan halin da nake ciki ba. Dije ta hana ni ɗaukar mata a cikin mota. Ya kake so in sa raina yanzu? To Dije ba ka ce? Matan nan ba da kake gani suke kawo mana kuɗin nan fa a cikin garin nan. Haba da shi ne to gashi yanzu ni ka kashe zuciya ma yanzu ba abin da nake san din abin da nake dan ci da wasu abubuwa yanzu babu su. To Dije na aka je ku ita. Ba ta ga fim ba amma kuma masoyiya ta ce ba. To mu ai ba zai yi shiga mu ba. Kamar ya dan mun shiga rashin kuɗi ai yanayi ne. Ado ni wallahi tun da kace ni dan ɗaukar mata ma ni nan zai. Dalla ma ne kai cin dalla wani wai kai. Ba ka ci. Baba ba ta mace ba. Wai shi ne ba hai ba ka ji ko ita kawai. Kai dalla umarni na ne wannan ka je kawai ka ɗaukar mata ma. Ana ji. Ma fa ni ma fa ne shawa kuɗin ubanta bane ba. Ki wannan magana kan ubanta bane ba. Ka kashe ubanta ba zai iya sai da bandiga sai ba da wani sai. Kashin zuciya amma kana gani wallahi umma ita kanta mama da siyaha kwana biyu gajiya suke da ni saboda ba wani abu da nake kawo cikin gidan nan. Kuma yanzu in je na ɗauki takalmin haya hana sai in ta rigima. Ka kashe su ai daga mu har su ka kashe su. Ai ba zai yi ba kawai na gaya ma ni umarin ko ka rabu da ita wani. Allah ka rabu da yarinya da gaji in kakkaje inda Allah bai kai ka ba. Ya kaka tuwa gaba da Dije mahaukaci ne kai. To yi mana to shine yanzu ai ban zama mahaukacin wallahi duk masifa ka Ado wallahi ba zan yi dan ita farin cikin ta ba ni shiga masifa. Ka dai shawara da ne kai. Ba ta shawara dan Allah. Ni shawara ta na gaya ma. Zan kare daddada ma yarinyar nan ba har aka yi kuɗi ta duk tsiya amma umarni kada in gaggama duk masifa kawai ka koma ɗaukan mata ka tare ta kawai ka bare ta. Amma kana ganin in na ɗaukan mata a cikin motar nan Dije ba ta gudu ni ba. Wallahi ni shi na tsuguna amma ni kaina tun da kace inda ɗaukan mata a mota kuma wata munafukan yarinya ya zama wannan abu. Daga ɗaukar su a motar nan suka ja zama wannan. Kai me kira mu ba da Allah. Kuma ba kai ba na gami newa kake yi ba. To dan Allah wannan mace kuma ta hana ka wani abu. In dai ba so ake ba ni dai ga abin da din masifa din yarin ba kai ko ita ba. Kuma da kuma ka je ka samu abu yarin nan wallahi in ba ka da shi. Ai wallahi tallahi a garin nan ka ga yadda mutane suke kallon ka wallahi kar ka kuskura ka yadda ka nemi kanka. Ni dai wannan jawabi na ne. Ba matsala insha Allah.
yanzu da me za mu ci mu kwanta yadda kula da kun yadda baban ku da kun tana ina wallahi in ne kai baban mu yana barin gida babu komai abinci ba a ajiye mun gwamnataka mai muni irin taka in ni ne a cikin wannan yanayin Allah ya nasa ta cikin gidan nan sai dai su dinga dora abinci akan takalman shikenan kawai in dai har kawai ba ka bi yarinyar nan ka kale ta ba kawai ko yin koma sa ta da nake ka koma sa ta kuma aka dauke ka dibar da kudin nan ne ba kana mun nan an ka dauki akuya a kai nan tawo ko ba ce ba kawo ku ta iya ba wallahi ana cin ruwan ka da hawan mai wanda duk muka yi kanmu tunda muna jin yunwa kai ka sai da kwansa ne sanda wallahi sallah ba ta taba sunu ado dan Allah ado kana ni wannan in dai har ka dauke ni da muhimmanci gaba dan Allah ka ci gaba daukar ka da yari na ce ma ba ku da aka yi ku ba ta ci gaba daukar mata kawai mota dole ne na sa abin da ni kai san mun wanda nake ci da ni kawai yanzu dai mu kwanta mi bacci kawai to ta yana bacin ne wallahi na ba muna bacci ina ba saboda yunwa Allah mutum ma mutum yi wallahi ya da ko fasinjan ma wani dan ke gyara dauka da ɗaya wani 200 tun satin yanzu wannan ne wallahi ana jin kazan nan ba kai kazan nan ba ka tuce ni da to ai na jima ban amma ka sa shiga kangwaye kana saka ku da ba Allah kai motar ado Malan Sabi'u ikon Allah mai takama da ayar Allah mai takama da roƙon Allah Malan Sabi'u mai rukiya. Assalamu alaikum. Sunana Malan Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina. Ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabta mutum da wannan ciwon insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta bakin iska wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na bakin iska wanda ke auren mace kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho gagarau namijin iska shi ne saboda shi wannan bakin iska shi ne yana tare da mace amma ba zai sa ta haɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane sai dai wani ciwon kai baƙin rai mugun muhalkin shanu muhalkin ruwa muhalkin namiji ya zo mata shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta shine ke sa namiji asara dukiya idan yana da mace mai baƙin iska ita asara duk abin da za ya sai ya asara to shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida ko ai mawalkin an yi mutuwa ko ai wani hadari cikin kwana 3 shi sirrin aikin shine nake ba mutane ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba bai hita ba yana nan yadda yake kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba to bai yi ka canza ko wani na haddanin ciki kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka take zan gaya mashi in Allah so yarda in kafa aka rike ma an hannu duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gawa da yarda Allah kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce ka dauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah duk larura ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sahiri za a ma maganin ta insha Allah kuma duk abinda kake ganin ka an she likita an yi matsalar ba ga komai ba dai haka abinda ke damun ka to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin saraka zan gama abinda ke damun ka in iska ne zan gama da yarda Allah kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama hanna je wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah jama'a assalamu alaikum. Wato BBK data na bani dama in tura ko in karba online cikin sauƙi. Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki ga sauri kamar wutar lantarki. Idan akwai abu guda ɗaya
da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data. BBK data tabbaci ne ba hasashe ba. Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store. Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi. Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK data ƙarshen tabbas. BBK data ƙarshen tabbas. BBK data ƙarshen tabbas. Motar ado, motar ado. Motar ado. Kai. Motar nan wallahi ya fara kai na ƙarshe. Motar ado. Wallahi makogaran ta fara kai na ƙarshe. Mota a ce kullum sai na sha ruwa galan 8. Ba da Allah. Wannan mota ko jifa na aka da ita. Motar ado. Motar ado. Motar ado. Ado. Ya gai sannunku. Kai. Mata ina za ku je ne? Wala tun ɗazu muke ta jiran wucewar mota ka ba mu gani ba har muka fara tafiyar ƙasa. Oke, Allah sarki. To ina za ku je? Can za mu je. Oke, masha Allah. Kai. Wallahi sai na ɗau mata yawan motata. Ko in ga in tuki ba ɗaukan mata saboda ke Allah ya yi kishi. Dije. Kinga. Kuɗin ku 200. Lahiya lau babu koyi za mu biya. Lahiya lau? Lahiya lau. Lahiya lau? Lahiya lau? Lahiya lau. To ku shiga mu je. To ba damuwa. Kada ka ki buduwa. A kake na mu za mu buɗe muku. Kai wannan. Ai motar ta wuce. Ni ilimi shine ke buɗe ta. Dewa kenan. Jahili ba buɗe ta. Motar ado. To ku shiga mu je. To tsam. Motar ado. A ba dole rufe ba. Mota ado akwai daɗi. Duk gan ku babu wannan ko. Tusa kuma. Kai, ka foce ta mun tusa a cikin motar nan. Wannan ayaba ce. Ko kwaji na, kada foce ta mun tusa a cikin mota ta. A na ga wata tana tato tana ta tafiya a haka ne. Wannan ma sai da a gurin ado ta zamba sa sakiyar dabarowa. Motar ado. Motar ado. Motar ado. Motar ado. Dama ado ne ta wulakanci. Wallahi haɗa shi Allah ɗora mata. Ishi ado, hannunsa da gyara a kunjarai. Ishi ado, ɗabi'arsa ba ta yi ba a kunjarai. Ishi ado, mai kallon kowa a daidai. Ishi ado, muguntarsa har gidansu ya idai. Haka ado, bai san darajar kowa ba ma. Ba mata, da yaran garin su kunga bai ba ma. Haka sannan masu gari su. Haba malam, menene dan Allah haka? Akai ɗan ƙaramin abu da ya faru gaba ɗaya jibe ka kamar wanda ya shekara yana ciwo lamarin ka ba tawakkali? Haba dan Allah. In ya kamata ko masallaci ka tashi ka je. Ni kina bani mamaki. Wai ke da ke cewa wai rashin tawakkali. Shin wai dan Allah da Annabi in tashi je masallaci? Masallacin me zani? Nan ba abin da ya rage min cikin ciki na idan ba an hanji ba. Ina miƙewa nan. Akwai matsala don haka ba zan samu zuwa masallacin ba. In na tafi yadda nake gani hazo jiri-jiri nake gani wallahi sai dai a maido ni. To shi kenan malam sai mu ci gaba da jira. To shi yaji. Mu jira ikon Allah dai ba ta gani. Wayo Allah yunwa nake ji. Ni kuma ai sai su ma kenan kai kana wayo.
To bari mu tsaya jira. Shi yahi mu saurari Allah. Kuma yi tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ha wallahi ko sallar ba zuwa. Wannan mota ni esu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ah, Ado ya naga kuma motar ta tsaya. Ko fai dai ku haƙuri wallahi. Wannan motar da kuke gani yanzu haka ina ta komai na ya ƙare ko kuma wata matsala ta ƙara faruwa. Dama san da na ɗauki ku yaya nake a cikin motar. Je ka duba ne ka ga me. Ba an fita in duba. Motar ado, motar ado. To fa gaskiyar magana ya kun fito kun tura motar nan. Gaskiya ni dai ba zan tura ba, gaskiya ba zan. Dan Allah ku zo ku tura saboda da mun je zuwa nan gaba an dan samu mai fetur ko kuma an na samu ta tashi shikenan ba wata matsala. To ni kuma ina ga me zai hana mu fita mu tura mashi ramatin da kin ga ba kowa ba maza a gurin. Ko? Gaskiya ta menene to fita mu tura. Ni ba zan tura. Da mun tura ai za ta tashi mai iyalan. Waje. Ku je ku tura mu je. Mu je. Tura mu je. Mu je. Yau ka ashe mata haka suke da ƙarfi. Mu je. Kai, da akwai matsala. Mu je. Wallahi ba zan biya kuɗi ba wannan turiya haka. Wallahi sai kun biya ni. Ashe kuna da ƙarfi haka? ‘Yan mata masu ƙarfi. Haka za ku kwanji za ku goge. Haka za ku goge. A doduwa ba giya. Wallahi sai kin biya. Ku tura. Muna turawa. Ku tura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana. Yadda fara kuma? To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi? Wallahi labai ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network sannan datan nasu ba shi da quality. To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu? Yalla bai. Da Alasob manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Alasob kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku. A matsayin ki ne mai hulɗa da data, da Alasob za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store ku yi downloading ku yi register. Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin ko kuma waɗanda suke neman POS za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu. Ishi ado, hannunsa da gyara a kungarai. Ishi ado, ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungarai. Ishi ado, bai kallon kowa a daidai. Ishi ado, muguntarsa har gidansa ya idai. Haka ado, bai san darajar kowa ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai ado, wayo ni ado. Kai dama ka gyara halin ka
motar ado, motar ado, motar ado. Shi ado akwai yar da yake so kun gani ita Dije a ƙauyensu yanayi mata kin gani baya ganin a mutuncin kowa kun ga zamani kan Dije iza iya saukewa sarki wani kan Dije daga nan ya doke dan wani ayaba ta keke kyauta na jira gani ita Dije ta hau mota ko ba kudi kai amma uwa ta yi sai ta biya kuɗi kuji wannan uba na yi sai ya biya kuɗi ke masu gani idan naɗin su hausa biya kuɗi ko baban Dije zai hau sai ya biya kuɗi ado bai ragawa kowa akan kuɗi